Allah wallahi dan malam zaka sha kuɗi kwarai kuwa wallahi zaka sha kuɗi ai ina ga ma kaga wata sabuwar halitta a bir Allah ai wannan yana muradin san ki kwarai kuwa addini kin Allah mutum Allah wallahi kace kai ma ka san me kyau kenan Allah tar uban nan wallahi tallahi ka san ko wace ce ne kana min wani magana soyayya ai ko yar gidan dabda kaki ne to ni nan ke gani na soja ne dan Allah ya yanki soja ne taken Najeriya ne ni ai taken Najeriya ne ya ma da gaskiya sai da ni din hima zai abin nan ai da ke duk je kare mana kallo mun zo sojoji kin ga sunana kanal nutal jar fata-fatal kula ne ina ka fito shari na zaka je shari cokali mai yankan baki an ritaya soja captain amma a Najeriya ai ritaya ne ni din ma ai da baki nake yaki ai Allah kuwa maka yarinya ne ko gidan waye sai mun kai mata haji bai wa Allah ni dai kin gane dai ko ba haka bane yan mata kana ina wannan halitta ta yi kwarai kuwa ka duba yarinya ko hanci wallahi ka duba dan Allah san wani ƙoshin wani wahala wallahi sai ta yi mulmushi ma kan yake wuta Allah kai Allah wallahi dan ka mutum kai wanda sunan wani kanin baba sunan wani kanin baba wallahi Allah sunan wani kanin baba na wai Yakubu ba ka jala yan mata kai yarinyan nan ka san me nabita alquran bir Allah bir Allah ke fa da kai na suka da ke me kike musu suka da keki suna ina yanzu mu je ki kai na wajen mu je ki nuna musu mu je mana daga kafa mu je mana su ne wannan kai gwagwanan ganka wannan yarinya mai taimako da ke ta lead down wane sa lead down sun kuya mana ina ma magana kana wannan waya da keke a ciki yaya wannan ne ka bugo wannan kai wannan ne wannan ko wannan waya a ciki kin ce wannan ka buge su mana kai da kwa fuskar ka yalla bai wannan ba kai wannan mun taba kes da kai wannan na taba ganin wannan din iska ne ke da wallahi ba ni bane ba kai ka musu rashin mutunci wallahi ba ni bane ba ba na hannunka